Amir Hausa TV tasha 'yar yayi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a cikin sabon shiri mai suna duniyar yaƙi. A cikin shirin na duniyar yaƙi muna ɗauke da labari mai suna tarkon mutuwa, wanda marubuci Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Sunana Real Usama Kaniyu, ni zan karanta muku wannan labari daga farkonsa har zuwa ƙarshe. A wani zamani mai tsawo da ya shuɗe, a lokacin da ake yin mulkin kashin dankali, wato manya su ne a sama, ƙanana su ne a ƙasa. A wannan lokacin zalunci ya yawaita, sam babu adalci, doka ba ta aiki sai akan talaka mara ƙarfi da maƙasƙanci. A daidai wannan zamanin ne aka yi wata nahiya wacce ta shahara a duniya a harkokin kasuwanci, ƙarfin mulki da yawan al'umma. Ƙasar da ta fi dukkanin ƙasashen nahiyar ɗaukaka ita ce ƙasar Bindal. Duk ɗan kasuwar da ke mu'amala da birnin, in dai yana so ya tsira da mutuncinsa da kuma dukiyarsa, to dole ya kasance ribar da zai samu a kullum ya raba ta gida uku. Kaso ɗaya nashi, kaso biyu kuma sai ya kai wa Sarki Shamsal. Sarki Shamsal ya kasance gawurtaccen jarumi kuma mashahurin mayaƙi, wanda babu kamarsa a nahiyar gaba ɗaya, domin a tarihin jarumtakarsa ba a taɓa yi masa rauni ba a yaƙi ko a gasar jarumtaka. Yana iya shafe sa'a 15 yana yaƙi ba tare da ya gaji ba. Ya ce yana iya yin tafiyar kwana 7 a cikin gudu ba tare da ya tsaya don ya huta ba, sai dai kawai ya ɗaga baccin ruwansa ya sha ya ci gaba da gudu. Kai, idan Sarki Shamsal ya yi wani abun na bajinta ko jarumta, sai kaga kamar ba mutum bane shi, aljani ne. Komai yawan mayaƙa yana iya tarwatsa su, ya kashe na kashewa, masu gudu su gudu don tseratar da rayuwarsu. A ɓangaren zalunci kuwa, masu hasashe sun tabbatar da cewa babu wani sarki a nahiyar wanda ya fi shi zalunci, domin shi ɗan uwansa ma sarakai cin zalunci yake yi, ballantana talakawa. Idan ya ƙyalla ido ya ga wani sarki da kyakkyawar mata, sai dai kawai ya aika masa da ya kawo masa ita da kansa. Idan sarkin ya iya kawo ta, zai iya rasa ransa ko mulkinsa, don haka yana rawar jiki zai kai ta. Batun haraji kuma akan talakawa kuwa babu inda aka fi tsananta shi sama da birnin Bindal. Ko yaya talaka ya yi laifi, yanzu zai sa a zane shi ko kuma ya kai shi kurkuku a yanke masa hukuncin shekara 2 ko sama da haka. A taƙaice dai, banda Sarki Shamsal da fadawarsa da kuma 'yan barandansa, babu mai kwanciyar hankali a cikin birnin Bindal. A ɓangaren kudu akwai wani maƙeri wanda ake kira da suna Satiyan. Maƙeri Satiyan tsoho ne tukub, domin shekarunsa sun kai 500, kuma tun bai fi shekara 9 a duniya ba ya ƙware a harkar ƙira, kuma ya shahara domin gadon sana'ar yayi. Yana ɗan shekara 9 mahaifinsa ya rasu, shi kuma ya ci gaba da aiwatar da aikin mahaifin nasa. Hatta makaman yaƙin gidan Sarki Shamsal a maƙerar Satiyan ake ƙera su. Ba a taɓa samun wani saɓani a tsakaninsa da gidan Sarki Shamsal ba, haka shi ma bai taɓa ganin Sarki Shamsal ba. A ƙarƙashin tsoho Satiyan akwai yara ma'aikata kimanin 71, kuma duk suna samun abin da suke aiwatar da rayuwarsu a ƙarƙashinsa. Albarkacin kayan yaƙin da yake ƙera wa masarautar ne ya sa ba a taɓa tsananta masa haraji ba, kuma tun zamanin mahaifin Sarki Shamsal haka abin yake wakana. Tsoho Satiyan yana da matan aure guda ɗaya, wacce a yanzu girma ya kama ta, domin shekarunta sun kai 70. Allah ya albarkace shi da 'ya'ya 2 kacal a duniya, mace da namiji. Macen ita ce babba,
shekarunta sun kai 25. Ana kiranta da suna Sadirat. Sadirat mace ce kyakkyawa daidai gwargwado, mai kyan siffa, ta taso da farin jini sosai wajen samari, amma saboda ita kaɗai ke taimakawa mahaifiyarta da ayyukan gida, ba ta son ta yi aure har sai ƙaninta Hatiyan ya yi, saboda shi matarsa za ta zauna a gida ta dinga kula da mahaifiyarsu, ita kuwa ɗauke ta za a yi a kai ta wani gida. Duka a nan muka kawo muku ƙarshen kashi na 1, sai mun haɗu a kashi na 2 nan ba da daɗewa ba. Muna godiya. Domin ci gaba da kallon shirin, na subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗaura. Amir Hausa TV tasha 'yar yayi.